Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa murabbina wa qurratu a'yunina Muhammadur Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، ‘yan uwa masu tarin albarka, muna muku da kuwa fatan alkhairi, muna muku barka da yau, da fatan za mu yi sallar juma'a lafiya, ko kuma waɗanda suka gabatar sun gabatar da sallar juma'ar su lafiya. Allah shi karɓa mana ibadunmu, shi biya mana buƙatunmu na alkhairi gaba ɗayanmu, albarkar sayyidina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Allah shi taimake mu, ya azurta mu da arzikinsa, ya wadata mu da wadatawarsa. ‘Yan uwa, kamar yadda aka sani, wannan goron juma'a ne insha Allahu, da muka ce za mu haɗu a goron juma'a. To insha Allah wannan shine goron juma'a. Sirri ne na ainihin mallaka, shi wannan sirri insha Allah sirri ne na mallakar budurwa ko mallakar ubangida ko mallakar yaran aiki da sauransu dai. Insha Allah wanda da yake so ya mallaki, wanda yake so ya mallaka, to insha Allah ya yi ƙoƙari ya ainihin aikata wannan sirri. Ana rubuta wannan sirri kafa 41, yadda ka gan shi haka ba yawa, to haka ake rubuta shi kafa 41. Ana rubuta shi kafa 41. Idan an rubuta kafa 41, ana yin sirrin ne tsawon kwana 3. Idan aka rubuta shi kafa 41, to insha Allahu sai a wanke wannan ruwan rubutu, sai a sha, sai a ainihin rubuta kafa ɗaya bisa farar takarda. In an rubuta kafa ɗaya bisa farar takarda, sai ka nannaɗa farar takardai kamar yadda aka gani tsakiya nan za ka sanya sunan wacce kake so ka aura ɗin. Insha Allah za ka sanya sunanta a tsakiya, nan ba za ka sanya naka ba, sunanta kawai za ka sanya. In ko mace ce za ta yi ma namiji, sunan shi kawai za ta sanya a tsakiyar hatimin. To insha Allah sai ta naɗa wannan takarda da ta yi laya, sai ta sanya ma ainihin casbinta, sai ta ɗan naɗe ta da wani zare ko wani salataf wanda dai ba za ta faɗi ba insha Allah, har zuwa lokacin da za ta yi lazumin ta gama. Tana yin haka insha Allah sai ta ɗauki casbi, sai ta ci gaba da karanta ya ja'ibu ya ja'ibu ya ja'ibu kafa 333. Uku so uku, kafa 333, ya ja'ibu ya ja'ibu. Za ta karanta kuma wallahu galibun ala amrihi walakinna aksaran nasi la ya'lamun, kafa 300 shi ma da 33. Insha Allah haka za ta ci gaba da karanta wannan, za ta yi wannan lazumin muka, za ta yi bismillah ita ma kafa 333. To ka gani su lazumin makan gaba ɗaya haka ake yin su. Ya ja'ibu 333, wallahu galibun 333, bismillahir rahmanir rahim 333. To haka za a yi ci gaba da yi, za ta yi kwana 7 tana yin wannan. Sannan sai ta ainihin cire wannan layar, sai ta binne ta. In Allah ya so ya yarda, ko kuma ya cire wannan layar ya binne ta, to zai auri wanda duk yake aiki a kan shi, ko kuma Allah zai ba shi rinjaye a kan wanda yake ma wannan aiki.
saboda ƙarancin lokaci muna takaitawa a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Masha Allah.